masoyi mai ado da tufa mai kalar sarewa, masoyi mai kama da shuga mai shigan kwakwalwa. Naziru sarkin waƙa ya yi murna ƙwarai da gaske da Aisha Humaira ta hau waƙar shi mai taken labari na. Ku duba ku gani, shi da kanshi ya haɗa bidiyon ya tagin ɗinta saboda ya nuna wa duniya cewa tsakanin shi da Aisha Humaira sai alheri, sai alheri tsakanin. Masoyi mai isar da sani ko na kafi kowa, masoyi mai daɗin magana na faɗa wa kowa. To ku duba ku gani, yanzu dai ai ta faru ta ƙare, abin da kuke jiran ku gani kun gani. Wato abin da kuke so ku samu haɗin kai tsakanin Aisha Humaira da Naziru sarkin waƙa. To an samu, saboda mi ta hau waƙar shi kuma ya ji daɗi. Ina kake ina ka shige dan ta wani na zagaya in ce wa ƙawaye ga wani. Kada ku manta kuna kallon zafafan kaɗe-kaɗe ne a wannan channel ɗin mai suna Mai Waƙa ko kuma Gonar Mawaƙa, domin maida ku cikin nishaɗi zafafa na waƙoƙi masu nishaɗantarwa. Sai kun zo sai. Ina kusa gaban mai haɗa